بعد باب في الاستقامة. قال الله تعالى فاستقم كما أمرت. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Babun fil istiqama. Wannan babun yana magana ne akan istiqama daidaito. Ana so shi wannan daidaito sai mutum ya ga mai jaki wanda za a dora masa dammai ko na gero ko na dawa. Daya yana bangaren dama daya yana hagun an yi harge za a sa igiyar ce za ta kwanta bayan jakin. Sama kuma a dora masa wani a sama. To wanda za a sa ya tafi da shi shine zai yi dafa. Ba zai bari bangaren dama irin jaye hagu ba. In dama ta rinjaye hagu za a yi kai. Kayan zai zubi. Sai an hada kafin a tare a ba zai iya mai ba shi kadai ba. In hagu ta rinjaye za a yi kai. So da haka dole sai yana dafi nan yana kuma dago nan. Da haka ake tafiya ba hutawa. To shine istiqama wato dafa da ake irin ta dora kato a rayuwar addini ma haka take. Wannan ayar da aka fara da ita fasakin kama umirta ita ce ta sa annabi ya furfura alayhi salam. Haka ce shayyaba ne suratu hudin. Haka tambaye shi a suratu hudin me wannan kissoshin annabawa dan an gama Allah ce bu'udan lika zaci a'a fasta in kama umirta ka daidaita yanda ake so yanda ka umulce ka ka zama ka samu total balance ba wani guri da ya goce shi ake bukata shi kuwa shi ake kira tawazun daidaituwa tunda kake bukata ba ganin tsuntsu ya tashi da fuka-fuki daya ba sai da biyu in ya tashi zai daidaita jirgin sama haka kuma tsuntsu idan wani daga cikin fuka-fukin ko na dama ko na hagu ya samu tawaya in tawaya ta yawa ba zai iya tashi ba in ba ta yawa ba in ya tashi za a ga akwai shagidewa a cikin tashin nasa ba zai tafi daidai ba. To wannan shi ake kira istiqama. A cikin istiqama akwai tawazunu bainal ghaibi wa shahada. Sai ka daidaita tsakanin gaibi da kuma sarari a imaninka sai ka tsaya akan wannan. Akwai abin da yake gaibi ne ba za ka san shi ba. A cikin ɗabi'ar ɗan adam an halicce shi da ya yadda akwai ɓoyayyen abu ko ba zai taɓa ganinsa ba ya yadda. To aƙidar musulunci akwai ko aljan ba a ganinsa mala'ika ba a ganinsa yanda ake wahayi ba a gani to sai ka yadda. Sannan akwai kuma abu na fili wanda kake iya gani wanda Ubangiji ya ajiye shi za ka iya kafa hujja da shi kamar ka kalli sama ka kalli girmanta ka kalli yanda ake ruwa hajiri itaso yanda ƙasa take fashewa ta fito da tsiro ya taso a hankali har ya girma sannan kuma yana tafiya ana tafiya ba mai gona tsoro ya burge shi ya bashi tsoro ana na wata iska ta kada shi kenan sai ya ja an gama da shi. To ka kallo wannan. To wannan shine istiqama. Akwai lokacin da wato wani yace shi ba zai taba yadda duk abin da musulunci ya zo da shi a cikin shikashikan imani guda shida shi ba zai yadda da ɗaya ba shine tashin alkiyama. Kai ta bashi hujjoji iri daban-daban irin daban-daban wannan hujja da wannan hujja ya ƙi gamsuwa
sai na ga wa aminin sa ko har masallacin juma'a ya gina sai me ai sai an tambaye shi dalili me ya jawo sai sai dalilin sa ɗaya ne tak baban su su hudu ya haifa su kuma su hudun nan kowane ɗaya ya haifa mutum 25 daga mutum ɗaya an samu hudu daga hudu an samu 100 to idan dai yaran ko ya haifa mutum 25 nawa kenan ta yaya wannan za su gari sai sai tafi gona ɗebi iri kwanan shan ruwa ɗaya ka je ka shuka gero idan lokacin girbi ya za ka iya kwashe da kanka sai ka nemi taimakon mutane sai an nemi kayan ɗau sai an nemi kayan dako wanda za a iya ɗauka wannan haihuwar da geron ya yi ya yi yawa ya nunnunku ya hana girbe shi ai bai hana ba da lokaci an girbe shi haka duniya ita ma in lokacinta ya zo ka Allah ta gane bil amsi shafe ta zai kawai ta annaha hasidan ka Allah ta gane bil amsi to shine gaibi shahada wanda ya zo ya ce shi za a tashi kiyama yana ganin ba za a tashi kiyama ba ya tuntsu ƙasa ya ce wanda ya zama wannan shi wanda suka yi musun da shi duk a nan Kano ne sai ya ce masa masanin aikin gona ne ya je ɗebo dawa ya zuba masa ya ce wannan fa sai ce matacciya ce ita ake amfani da ita a niƙa a ci sai ce to wacce kuma ake shuka ta fito ya ce wannan ya ce haka za a shuka ka a kabari haka za a tashe ka to shi ne tawazu daidaituwa tsakanin gaibi da kuma shahada abubuwan da suke na fili da su za ka kafa hujja a kan samuwar ubangiji da ƙudurarsa abubuwan da kuma ba ya fi ƙarfinka ba za ka iya riskar zatin ubangiji ba zatinsa ba za ka gane shi ba amma kuma an nuna maka waɗansu ayyukansa na wahadaniya na ƙudura na irada to wannan sai an samu daidaituwa a nan sannan sai an samu daidaito tsakanin hauhu da raja'u kana jin tsoro na ubangiji kuma kana ƙaunar rahamarsa in ka rinjayar da tsoro akan rahama to ka halaka in ka rinjayar da ƙaunar rahama akan tsoro ka halaka sai ka tsaye da su daidai sai kuma an je gabar da shari'a za ta ce ga wanda nake so ka rinjayar duk lokacin da mutum ba shi da lafiya sai to sai ka rinjayar da raja'u akan hauhu ƙaunar rahamar ita za ka rinjayar akan tsoron saboda a wannan gabar akwai haɗari duk wanda ya ji tsoron haɗuwa da Allah ya ga baya son haɗuwa da shi Allah zai ce baya son sa to nan mutum ya halaka to a nan ne shi ma tawazun ne sai ka san yadda ake to sannan bayan an samu alkhawfu war raja to sai kuma nafsu ita kuma alhamaha fujuraha wa taqawaha ya sa mata taqawa ya sa mata hujur sai shi ka daidaita su ablaha man zakaha wa karkaba man dasaha sai ka saita su sannan ya halicci mutum da gangar jiki ya sawa gangar jikin nan gariza ita gariza ita ce sha'awar cin abinci da sha ɗaya kenan ta biyu sha'awar biyan buƙatar ɗa namiji da ƴa mace ta uku shine sha'awar mallaka da kuma fifiko mutum ya hau kan waɗansu ya danne su wani ɗabi'ar ɗan adam ce to bayan an saka maka wannan sai aka sa maka ruhi sai ka saita shi sai ka bi Allah bayan an sa maka sha'awa ta abinci da sha'awar ɗa namiji da ƴa mace da sha'awar mallaka da sha'awar miƙe ƙafa kan waɗansu sai kuma aka kawo iblis banda iblis daga baki ɗaya kowane mutum sai da aka haɗa shi da ƙarino yana da iblisinsa da suke tare da shi har mutuwarsa aka ce sai ka fi ƙarfinsu shi ne istiƙama ya sa ni wasan nan da nan furfura ta fito masa ya ce ni na wakari nan na fi ƙarfinsa ya musulunta amma duk da haka saboda wahalar wannan mai iyali yanzu nan in yi rashin adalci tsakanin matansa yana ganin ba komai shi kenan ya tafi ya matan na tashi zai tashi ɓari ɗaya ya mutu ko zai wuta ita mai ta ba zai shiga aljanna ba a wannan sai in an canja sai an kai shi asibiti
an masa gashi gurin ya tashi sannan ya sa ai wuce to istiqama kenan sannan wajen istiqama sai ka daidaita tsakanin nashadi na dan adam wanda Allah ya ajiye sunnatullahi akai sannan ko da almashiatul mudlaqa da mashi'ar Allah a ka'idar wannan sai ka tashi daga wawa menene wawa akan ce sabo turken me to sai ka rabu da wannan duk wanda ya rike sabo to wawa ne in ka dauka sai mace da namiji sun hadu ake haihuwa ka zama wawa saboda kan na Maryam ta haihu ba namiji dan a gaya maka washi a ba ruwanta da wannan sannan annabi zakariya ya tsufa kuma aka ce zai haihu annabi ibrahimu alaihi salamu ya tsufa matarsa ta shekara 90 da wani abu aka ce za ta kuma ta haihu aka zo ruwa ya zo kogi aka da zai aka ce a dake shi a dake shi kawai hanya ta tashi bushashiya bana ga maka kada sabo ya rike ka kai wakin Allah irin wannan duk abin da ka saba da shi in ba shi Allah to za ta kaude shi sai ka yadda da wannan kuma sannan ka yadda da zahirin idan za ka yi shuka je ka nemo iri kyakkyawa ka samu ƙasa dandan kuwa ka je ka samu iri wato taki mai kyau ka tanadi ma'aikata ka zo duk abin da ake so a yi ka yi in ka yi to sai ka baro kuma Allah idan za ka yi tafiya ya tanadi ka nemi guziri ka yi takidi sannan ka nemi tsari sai ka tafi gidanka ka kulle shi karkace shi kenan ba komai na dogara Allah zan bar gidana a gode zan yi tafiya bana ko wani gari amma gidana a gode kowa ya shiga ya fita a'a sai an shirya wannan to wannan shi ce istiqama sannan saboda zai ban mu haka tana da fadi ne istiqamar akan abin da ake so duka dinga daidaita shi da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan to da wancan zai shiga abu ne mai zurfi wanda zai shiga wani abu al-qada'u wal-qadar shi kuma wajen kaddara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara abu ko me kai ya ce shi ne wa ta sha'una illa an ya sha'allah to kuma can sai da ya ce to kuma so din ko sai ya ce sai yanda ya so to yanda za ka yi imani da wannan yaya washi'a take ya kai kuma naka nashadin aka hada shi kuma za a yi maka hukunci akai za a maka hukunci akai sai na ce wannan a rufe shi saboda yana da wannan sosai in an samu nutsuwa in ya so sai a warware shi yanda za a gane sai dai kawai in komo tawazun na rayuwar duniya da lahira sai ka saita su sai ka yadda duniya gidan aiki ce kuma gidan jarrabawa ce gidan musifa ce lahira kuma ita ce katin wutul madafi duk abin da kai anan za a fito da shi ko anan za a saka maka to sai ka tafi da rayuwa akan haka komai za ka yi da wannan formula da lissafin za ka dinga tafiya in ka tafi sabanin haka to mutum zai da na sani kuma sai ya ga sabanin abin da yake taba tsammani to ita ce istiqama ita aka umarci annabi alaihi salam yayi to kuma mu da mu ake dan shi daman yana da ita alaihi salatu wasallam saboda mu aka ba da wannan umarni ya nusar da mu yanda za mu sami istiqama din nan ko magana ka zo yi ya koya mana istiqama man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan sai ce awliyas mut an baka tawazu ka faɗi alheri in babu kai shiru shikenan amma idan babu alherin ko mutum ya ki shiru shikenan ya zame sai ya kiyaye waɗannan abubuwa sannan kuma wajen ciyarwa
lika qawama shi ma istiqama ce wannan sanadin abubuwan da zaka yi sai ka duba su kar a wuce gona da iri yasa annabi alayhi salatu wassalam kamar yanda yazo a hadisin wallahi dan mas'ud radiyallahu anhu yace yatakhawwaluna bil mau'iza makhafata si'ama annabi alayhi salatu wassalam tsagaita mana da yin wa'azi domin gudun gundura in aka ce kullun za a yi tai sabiye gundura sai an yi lokacin kuma a tsaga kafa to sai abu ya tafi daidai bisa nishadi abubuwan za su tafi komai dai a auna yake akwai kuma azima akwai ruksa a cikin tsarin addini azima shine wanda aka cinkuda na asali ruksa kuma in larura ta zo a yi maka sauki to kar lokacin saukin yazo ka ce kai kuma za ka karba ba in an samu wannan ba a sami wannan wato azima wato istiqama ba da yawa akwai wanda zai zama larura yin taimama ta kama shi sai shi ba zai ba shi yana ganin kamar sallar dai da taimama ba ta yi ba kaga ya wuce gona da iri so da haka ba a san tafridi ba a san ifradi ba a san wuce gona da iri ko ba a san gazawa kar ka sami ƙara abu sama da yanda ake so ka kuma karege komai zaka yi shi daidai yanda aka ce maka ake so to wannan shi ake bukata ne istiqama wa qala ta'ala Allah dauke sarki yace fastaqim kama umirta ka daidaita kamar yanda aka umarce ka wa qala ta'ala Allah dauke sarki yace innal ladzina qalu rabbuna Allah wanda suka ce Allah shine ubangijinmu sun mastaqamu sannan sai suka daidaitu dama ita istiqamar in bawa yana so ya samu sai an samu sidiqul imani imani na gaskiya kuma sai an samu taba'atul rasul zahiran wa batina sai an bi manzon Allah sun a zahiri da kuma koyi zuciyarka sai ta bi shi alayhi salam da gobinka sai ta sun bi shi kuma kana da imani da ubangiji subhanahu wa ta'ala to sannan zaka samu istiqama sidiqul imani wa taba'atul rasul alayhi salam zahiran wa batina to wanda suka ce Allah shine ubangijin mu ba iya baki bane tunda sai Allah shine nawa amma kuma abu ya taso ya kasa sai ce su mastaqamu sannan sai suka daidaita ya suka daidaita ba nan kafin na wuce na so in ja hankalin kullum ina faɗa ana gani kamar raharaha nake qur'anin nan ana jansa ni na sani na fahimta kowa kaga ya yadda da abinda qur'anin ya faɗa to ni a fahimta ta ya dace da abinda ransa yake so wallahi abinda na fahimta duk wanda aka ja ayi qur'ani in ba ce dai da san zuciya sai wallahi ba zai bo ba a yau ina gane haka kuma na jarraba mutane da yawa naga haka suke ina istiqama a wannan sai abin ya dace da abin da ransa yake so sannan yake bin qur'ani koi ba hadisin annabi sai amma in ya saba in ka bi shi hankali ba zai bu ba mun cutu kuma Allah ba wasa bane ba zai fasa abin da ya shirye zai yi ba to wanda suka ce Allah daya sannan suka daidaita to ga arbushi tatanzalu alaihimul malaika malaiku za su dinga saukowa gurin su lokacin mutuwa malaiku ne za su ba ga za ku rishe danu sannan za su ce da su Allah ta khafu kar ku ji tsoro na abinda zai biyo baya na mutuwa kar ku ji tsoron mutuwar wajen fitar rai kar ku ji tsoron shiga kabari kar ku ji tsoron filin alkiyama kar ku ji tsoron hisabi kar ku ji tsoron mizani kar ku ji tsoron komai sannan wala ta hazanu kar ku yi bakin ciki akan wanda za ku bari a baya ya'yan ku zuri'a Allah zai rike su ba zai bari su tozarta ba sannan wa abshiru bil janna mune muku albishir mune muku bishara da aljanna allati kuntum tu'aduna wanda ko kasance ake muku alƙawari sannan mala'iku su ci gaba da cewa nahnu awliya ukum mune masoyan ku fil hayati dunya a wannan rayuwar ta dunya wa fil akhirah kuma da rayuwar lahira walakum fiha na gare ku a cikin ta aljannar
ma tashtahi anfusukum abinda ranku yake so duk abinda ranku yake so kuna abda ku samu ma'anar wannan ma tashtahi anfusukum anan rayuwar duniya akwai abinda suke da sha'awa sun hakuri ba su samu ba fa a can za a biya musu burin su duk abinda suke sha'awa ba su samu za a ba su walakum fiha ma tad'u na gare ku duk abinda kuka ce kuna so kuka fada to za a ba ku kowane iri ne sannan me sai ce nuzula girmamawa ce da kafaki da shatar ta arziki min gafurin rahim daga mai yawan gafara ko mai jin gai wannan duk wanda ya istiqama kaga ta tanzulu alaihim almalaiika daya Allah ta khafu biyu wala tahzanu uku wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna hudu nahnu awliya ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah biyar wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum shida wa lakum fiha ma tad'una bakwai sannan nuzulun min ghafurur rahim to wannan ba wanda zai samu wannan sai ya jarjirce sai jarumin gaske sai wanda ya fi karfin zuciyarsa amma muddar ba a fi karfin zuciya ba ba a isa ba Allah ke Allah samu karfin zuciyar wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace to kafin dai nuzula idan aka je iliyafa ta wanda ya isa nama yana ana akwai iyaka duk abin da ka sani gashi na sai dai ka je sabi wasar ne ka diba da kanka kura to na Allah za a sake shi gashi nan ba iyaka sai yanda ka so kuma ba yin layi ba jira kowa diba shi kowa karewa zai ba shine nuzula kabaki ne na Ubangiji subhanahu ta'ala ya shirya da duk wanda yake so to shi yasa annabi alaihi salamu wata rana yana bacci sai sun akwai wallahi dan Mus'ud tare da shi sai da ya farka ya ce wallahi ba ga wanda suka auna ni ba mutum biyu yana bacci ne sai suka auna shi sai auna shi da mutum daya sai na alim ya rinjaya auna shi da goma ya rinjaya sai auna shi da dukkan halitta ya rinjaye su kun wai abuci yake fa alayhi salam yana musabbu da duk ko a mafarki ba alayhi salam fili ne eh a mafarki ba kai shi idan ne yake bacci a wanda zuciyar ai haka ba gafala wanda bacci yake sa gabobi su daina aiki hankali ya tafi irfi ai ba shi ba shi da wannan alayhi salatu wassalam haka ne kwanta baccin sa sai tashi sallah da wannan alwa dan ba abin da ya sami hankalinsa Isa shikenan sai ya ce masa sarki ne ya shirya liyafa ya gayyaci jama'a ya ce su zo duk wanda izo zai ci ba mai kwabarsa to kuma ni ne mai gayyatar wanda ko bai karba ba shikenan ya tozarta kansa ko ba zai shiga ba ƙarshe kuma a ƴan fashi su daddatsa shi sai su me kake nufi zai ce ai ni Allah ya aiko aljanna ai gayyata ce ni ne mabudinta wanda duk ya karba zai shiga wanda ya kibi na ko ba zai shiga ba kuma shaytan zai murkushe shi a wuta zai gaya kaga sai an karba abin da yazo sannan alayhi salam wannan zai ta tabbata muddar mutiyara akan san zuciya to ya cuci kansa Allah ya kiyaye mu sannan mutun yana zaune da marasa istiqama to ba sai bace istiqama ba dan bubbuge masa guya za su yi te kullun suna sauke shi amma yana da mutanen kirki ya su dinga karfafarsa na karfafarsa tare da yin hakuri sai kai inda za a yanzu hakuri ai kowa yana da shi da mutanen yau da na farko dai hakurin matsayi ne ba su fi mu hakuri ba sai dai mahallin sa hakurin ne ya bambanta su a hanyar Allah suke sawa ko ko akan san zuciya idan mutum ya tashi tun daga sallar isha
in yana san ya san zuciyarsa sai kai asuba ba zai baina nan yana yana ta game din sa yana ta shiga wannan ifita wannan wani sai ya wanka ya shirya ya zauna ya bude kafar ya labarai satellite ta tsareci ana ta alfasha sai an yi as-salatu Allah jikin malam Usman Usman wanda yazo yi masa wannan fatawa yace ka kiyaye kanka billahi lazi la ilaha illa huwa in ka ci gaba da wannan zaka mutu ba imani kage yana da hakuri ashe mahallin sa shi ne idan aka zo sallar juma'a sai kowa ya zaman sa a gida ba zai tafi ba sai ya ji cewa an zo ƙarshe za a ce ghafarallahu lana wa lakum shikenan wannan da wani yaro suka zo da abokansa sai an zo kofar masallaci ji a hudu ba sai ya ce ka cuce ni ba a gama ba ka san na fito amma a wajen sana'arsa zai zauna a wajen san zuciyarsa zai zauna in tafiya ce a ƙasa zai daba i tafi amma abin da ya shafi Allah wannan ba zai iya waje an matsa masa an yi kaza an yi kaza an yi kaza kaga ashe akwai hakuri da kowa amma mahallin sa shi shine suka bambanta na yanzu akan harkar iblis sai hakuri ya karar da rayuwar sa ran ya ta tsiyayewa ita zararewa kuma sai an masa hisabi akai ba shi da riba amma ya tsaya akan kar Allah ran yana fita haske yana karuwa alaƙarsa da Allah tana ƙara ƙarfi yana ƙara kusantar Allah subhanahu wataala bai samu bai san wannan ba ya tashi daga mai iya amma ya samu mai iya amma da khasa ba zai ba dan Allah yana da mai iya amma ta kowa da kowa ma yakuna min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahu wannan amma ce duk inda kuke muke Allah yana tare da mu yana kallon mu da abin da muke balakar kalqanal insana wana alawun watu wasusu bihi nafsu wana nu aqrabu ilayhi min hablil warid amma khassa ita ce ta wanda ibi shi ita ce wanda annabi alayhi sunna ga yawo sina abubakar radiyallahu ce ma balika bi isnani allah salisuhuma annabi musa alayhi salam yace kalla inna ma irabbi sai hadini to irin wannan inna allah ma as-sabirin inna allah ma allazina taqaw wa allazina hum muhsinuna to wa'annan ma iya ce khassa bin nasri wa ta'idi wal irshadi haka zai maka da kuma hibzu da kariya to mutane ba a neman wannan yau a samu mai iyar Allah ta daban wanda zai goyi da bayan ka ya baka kariya ya goyi iso ya yadda da kai duk abin da kai yayiwo to mutane ba ruwan su da wannan ayo sabon da ya sa suka sa ga wani san zuciya na su ciririta shi ake ce to istiqama ba za ta karbi wannan ba wa qala ta'ala innal ladzina qalu rabbuna allah sumastaqamu hakika wanda suka ce allah shine ubangijin mu sannan suka kuma daidaita fala khawfun alaihim babu tsoro tare da su wato suna jin tsoron a rayuwa amma shi la khawfun alaihim nan da suna izo can kuma da fi'ili to wannan ba juya in ya tunda yazo da wancan ma haka yake ba tsoro ba kakku ji tsoro ba ba tsoro zaunan nan abu ne rashin tsoro hasan larabci yana da wani abu idan aka zo da jumla ismiya da fi'iliya ita fi'iliya tana ta tajaddadu tana kuma iya tikewa amma ismiya sabita kisa da mala'iku suka zo gurin annabi ibrahim alayhi salam kalu salaman suna sai sama sama ne kalu salaman ay nusallimu salaman in an jima babu sai ce salamun qaumun munkaru kafin ku zo akwai in kuna nan akwai in kun tafi ma akwai shine salamun qaumun munkaru to wannan shi ma la khawfun alayhi babu tsoro har abada ma'anar wannan suna jin tsoron Allah suna jin tsoron su'ul aqiba suna jin tsoron kabari suna jin tsoron alkiyama suna jin tsoron hisabi amma makhuf din la yatahaqqaq duk abin da ke tsoron ba zai auku ba shine ma'anar la khawfun alayhi
duk abin da suke jin tsoro a lahira tun daga duniya Allah ya ba su aminci wannan makhufin abin da suke jin tsoron ba zai abkuwa an gama da shi sannan sai ce wallahum yahzanun sannan ko ba za su yi bakin ciki ba na rayuwa da abin da suka bari a baya ulaika ashabul jannati wa'anna sunu ma'abuta aljanna khalidina fiha madawama a cikin ta jaza'an bima kanu ya'maluna samo kamakon abin da suka kasance suna aikatawa wannan ba'in ba ta mu'adala bace ba ta mu'adala bace in ta ba idan haka ba wanda zai shiga aljanna da aikin sa hatta annabi alaihi ce illa an yi tagammadan Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin wannan kawai an yi ne saboda kar daga wannan jan hankalin mutane in kai zahiri na fili to sai a yadda a baka amma shiga aljannar aikin ka bai isa ba amma abinda suke cikin ni'ima abinda ka aika ne ita aljanna fako ce fako fili ne fitan ba wanda za ka bin za ka gani na da shi sai ka dasa da kanka in baka dasa ba ko ka shiga aljanna za ka gidanka fitar ba kuma ba ran da za a dasa ma anan za ka dasa duk awa ɗaya sai an gina maka wani kwabet me suke kuke kiransa ne a zamanance wardrobe ko sai an yi an cika shi da alata amma kai za ka aika in ta cika mutum yana wasanninsa yana baccinsa yana wata harkarsa sai a rufe wanda ya aika a zuba wanda bai aika ba a rufe wanda ya shiga aljanna zai ga waɗansu wayamci a kai ne baka turowa dama turowa ake ba ga sunan iri kai za ka yi ta turawa kai ta tura kai ta tura kai ta turawa ba sai ka je ka tar da kayanka mai farar dabara shi ne yake neman yan dako masu amana wanda in sun yi ba su ba sai ya bi sawunsu ba za su je su kai masa shi ne ya yi kyauta ya yi sadaka ya yi taimako wannan ba gara ba zago wanda ya ƙi wannan to bai ba yan dakon da za su kai masa ba shi ko ba a ba shi dama ya kai da kansa ba duk wanda ya ga abin da ya mallaka a duniya ba wanda ya isa ya kai kayansa lahira da kansa ko mutum ya mallake cikin duniyan nan so nawa ba zai shiga da karfan kwa na lahira ba dama lokacin da zai zo duniya huntu izo ba komai a jikinsa kuma lokacin da zai mutu ana agagawar za a ganin sa ya haka ku zama shaida shine ma'anar wannan hannun mamaci ku zama shaida ba zan fita da komai ba ba abin da zai fita da shi in kaga ya samu to sai shi ya ba sai ya ba wannan yan dakon sun kai masa in shedan ya ziga shi yace zaka tsaya ce zaka yi kaza zaka yi kaza ikibarwa to zai je tarabo amma in ya bayar anan to shine za ta ba gara ba da goba abin sawunsu za su kai maka komai shikenan sannan kuma zaman da rikewar anan baya sa ai kudi ba sa arziki in kaga arziki sai Allah ya kafe maka shi man bai kafe ba shikenan a Kano akwai mutumin da lokacin da yayi kudi jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano zai taho da targonsa kaf ba kayan kowa sai nasa kuma kudi auna shi ake da kwano kamar gero amma ran nan malam nan yake gani duk mutumin su ne san san shi sa'annin su ne sai gashi sun ganshi a kofar asibitin murtala nan emergency ne yanzu lokaci na school of nursing a gurin a zaune da kwano yana bara shi wannan din wanda duk yake da kuɗi ya wallahi ya daure ya bi Allah da su domin halfan ta zuruna illa faƙaran bonsiya in haka ta zo ya gama ba dabara ba ta rike kuɗi ka bayar kurin ubangiji ta ƙara dukiya ba ta raguwa saboda ba arwa sai dai ta ƙara albarka zuri'a ce ta albarka ta baya ba ƙarƙautawa Allah ya ije musu musifin da ba su da iyaka wannan shi ne to mutum ya aikata sai zai samu abinci za a bi makanu ya amaluna to ina ga yau sai mu tsaya iya ayoyin babun daman gajere ne sai dai wahala yana da wahalar ga sai daidaituwa akan abin da aka faɗa
aiki ne ba kankani ba sai dai neman taimakon ubangiji subhanahu wataala ya taimake mu mu samu istiqama din qul qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum wa li jami'il muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam ma sadakatu jariya ta ma da ko ne da za a kai can kenan a suka a cikin gidan mutum to ai bazul ake cewa bazul bazul shine da abin da kake da shi ka mallaka ka sauka daga mallakin ka barowa wani saboda Allah Allah zai baka shi wakafi da ake ko kuma ke wakafin da yanzu shi ake aka fada hubusi hubusi an buda mutum kofa ne cewa idan yana da rai ya tai to yana kuma tunanin in ya mutu abun ya tsaya saka ci an sake buda masa mutum kofar yi wani abun da zai dinga karuwa ya sake barwa Allah ko ya mutu za a ci gaba da kai masa wannan abun sai kofa ce aka bude bazulu ake kiransa duk abin da ka sani in dai mallakin ka ne to zaka iya ba da shi Allah zai ba ka lada sai abu da rak shine al'aura ba wanda ya isa ba izinin Allah yace yana da matarsa dan yana ganin wani da kima yaje sadu da ita ko ga yarsa wani yaje banta wannan shi kare Allah to gaci wannan sai dai Allah shi kade yake ba da wannan to laka shi ma sai mun yi hattara irin yanayin rayuwar mu a yau da muka dau abun ba da wasa amma duk bazulu lada zai baka banda wani Allah saka da alheri to aka rauka lawa yanzu lada ita yau da aka yi ai waccan zaman da aka yi sati biyu na addu'o'in da za a fita daga gida to yanzu kamar kananan yara wani ya rubuto takarda yake cewa za a iya rubuta musu a musu laya a sa musu a wuya to ananan yara ai suna ina jin suna tare da iyayensu ko ai iyayen za su dinga yi musu addu'a sai a tofa musu a shashafe jikinsu da shi da safe da rana da duk lokaci sai a yi musu addu'a ko ya su dinga addu'a wata ke magamiya za ta haɗe kowa da kowa shine amma wannan da ka faɗa ya zo ga Abdullahi dan Ibn Abi al-As radiyallahu anhuma annabi Allah sai ya faɗa addu'a irin sa uzu bi kalimatillahi tammata min sharri ma khalaqa sai ya koya yara kanana suka kasa sai ya rubuta ya daura musu sai ga annabi Allah sun ce masa ba komai wa a cikin madarijus salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu shi ibn qayyim al-jawziyya ya kawo na shi ko mai sharhi sai ya ce wai malam ya zame shi ma ya bi sahun masu daura laya Allah ji kamar Ibrahim Umar kabo muna birnin Kebbi sai kan da malam Abdullahi ya rasu sai muka yi magana da shi nake ce masa algata malam wanda shi haƙiƙin madarijus salikina sai ce da ni mahukacin nan sarga wata ma ce mahukaci to ayan malamin da yasa shi zai faɗa ka ya isa yace mahukaci yace banda shi waye za a kawo magana annabi sai yayi takaririn abu ya bar da shi malamin malaminsa ya kawo abu sahabi ne izo da abin nan aka zo da shi masu ruwar hadisi suka ruwaito hadisin ibn qayyim da zabi sai soke wannan bai tabbatar amma shi dan karambani ya dona haukansa a duniya saka a fefe yake talla yace wai ya soke gurin
sai yasa nace baka mahaukaci dan me ilimin duniya ba sai wannan ba ina da hankali in yayi saka mai sunan Allah ba ku at-tamima da ake fada da shari'a ta hana ta jahiliya aka hana waje ba sunan Allah ba surkulle ake ko a samu kan wani wata halitta ko tsuntsu ko wani kwaro ko wani abu mai gare a ƙasa a hada irin wannan asaka to wannan in ake yi shi an shiga kafirci ma a rubuta sunan Allah ba zai zama laifi ba ko kuma irin wanda mata suke yi da damuna yanzu sai mace ta same tafannuwa sai ta saka yanki sai ta sa allura ta dinki sai ta rataya wadanta sai wannan ba kai bane ba tsafi bane saboda in mutun yana tattare da tafannuwa yanzu nan gurin in nazo ina zaune in ana raba da zan zo in saka tafannuwa gefe haka har garin Allah ya waye za a ga ta rabar ta kiwi ba ta zuba gurin ba dabbobi ana binne musu a gurin ko ana tsirin damuna ba abin da zai same su don suka sa wadansu yana ta yawon su cikin yara daga dan shi baya kama shi kaga wannan zai zama kafirci irin wanda shari'a ta hana irin wanda ake a jahiliya da itikadi na kafirci wannan ba za a yi shine Allah ya saka da alheri nace akramuka Allah nace akramuka Allah ashe mutane asara suke jawo kansu kin zuwa juma'a da wuri kenan a to dama zuwa juma'a ba ma lokaci aka ware ba aka dinga fadar ladan da Allah zai ba mutum wanda zai sa a farko kamar ya sake baba da sadakar ya yanka rago mai ya soke rago ya ba sadaka in ya je amma ya binta kamar ya ba da saniya in ya je amma ya binta kamar ya ba da rago in ya je mai binta kuma ya ba da kaza in ya je mai binta kamar ya ba da kwai in kuma aka je gaba da liman ya fito to ba za a bashi komai bane malakun za su rufe littafin ko rijista sama ba za a ba a cikin wanda suka je juma'a a ranar kuma malamai suka ce zuwanka a wannan gabar abinda annabi alaihi salam ya faɗa cewa Allah zai baka ya fuka yanka da kanka zaka iya samun raƙumin ka soke Allah ya ki karba amma wancin tunda shi ya faɗa za a maka sai ayi to mai hankali zai yadda bi idza qala fasma min fu'adika qawlahu wa ya bu saman kar shakka bi wa wailu in ya faɗa ka karba kokon ranka dan magana kana ce ta gaskiya tur da bane ta tabbata ga wanda ya shakka akan abin da annabi sai faɗa to wannan shi yake wanda yake neman lahira shine da mai hankali zai yi wannan shine tawazu da lahira da duniya duniya ba wato guri ne takaitacce ko gurin yin aiki ne lahira nan ne gogon zango baya kariya kuma nan nan a nan gurin kuma ake yin hisabi a saka mutun abin da dai a wannan rayuwar ta duniya shine Allah ya taimake mu aka rubuta Allah mun ga takalmi a kusa da kai a magana da muka yi na kwanakin baya akan sambatsai yace takalmin annabi sun sambatsai ne an alus saftiya to na dinga misali wata kila kasa ganiya shine na kawo shi dan mutane su gani yanda ake yin sa gashi an yi shi ga fatar sa bayan sa daman kirgi ne daman bayan gashi nan kuma an zo an yi shi gashi an dinke shi ga daki an sa ga koloko ko an saka an yi masa duk adan da za a yi to shine an alif saftiya shine sambatsai irin takalman annabi ne alayhi salam yawa mutane suna sa shi kuma anan kasar ana ta yi mafi yanzu ba za ka sa shi kai tafiya ba sai dai ka bar shi a gida za ka saka dan balan garci dan baya karban ruwa haka tafiya dan shi ba za ka alwala ka sa shi ba yanzu ne sai ta canja ko kuma ya bokare shine assalamu alaikum akara wakalla in ka sa shi kai koyi da manzon Allah cewar ka sa shi a cikin gida kamar yadda malam ya yi bayani aka sa shi aka zauna a cikin gida ana da lada ai ubangiji subhanahu wa ta'ala da abin da zaka yi ta shi kai ta iya kokarinka yace me kake so ne ko kake Allah ya soka yace to kace da su qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ghafir lakum dhunubakum bi shi kawai to shine hanya yanke take Allah zai soka kankare ma zunubi
duk abin da yayi in kai alaysa da niyyar koyi da shi take nan Allah zai kira malaika Jibril sai Jibril ina son wani kuma na umurce ka kaso shi kuma na ce kai shela almalawul ala gaba daya yayi wani masoyina ne ka kuma saukar da soyayya sa doran kasa ko kiya shi sai ya soka sai dai sani ba za kai ba sai dan Umar radiyallahu anhuma shi ya taba zuwa masallacin Ka'aba da yazo filin farfajiyar da taguwa sai takure ta ta yi juyi ta kuma juya so bi sai durkusar da ita yana sauka sai ya kabbara sa menene wannan ya ci kana taba ganin annabi da sai ba ruwa na da dalili tunda in zo gurin nima sai nayi ana tafiya da shi a hanya a dawa kawai sai aga durkusar da ragonsa sai da yaushin fadaje gindin wata bishiya sai ya kwanta ya shiru sai tashi ya nade da wai suka ce haka na taba gani annabi sai ya taba yi a wannan gurin in ya abu kai shi saboda shi yayi alaysa ba abin da Allah ba zai maka ba eh in dai zaka ruku da sunnar sa alaysa zaka ga gata gurin ubangiji subhanahu wa ta'ala zaka karfin sa an ka koma eh ware ko wannan za an yi shi daga baya insha Allah maganar jami'in sallah da ake yi ta jam'ul madari wannan bukatar bayani yake sosai wanda za a zauna san shi kawai za a yi maganar fitar da mutane daga rinsi in Allah da daman ji su mun magana akai saboda ka za a yi bayani yanda shari'a ta ce a yi jam'ul madari din nan da makamantansu amin Allah ya taimake mu sai na'am na kata ko dan da eh ina da kalmi ne da na kata eh wannan kamar da kare abin ne kare kare shi wannan ya tangar ya tangara fa ne eh inda yake sai ne mu tangara fa shi kuma shi wanda yake ganin da na'am mutan da suke yanda yayi wannan sai na da karfafa ne eh lafiyayyu ne suke rayuwa suke cin abinci don su rayu ba masu cin rayuwa don su ci abinci ba shi yasa za su iya sa irin wannan abubuwan duk da mutane da suke iya yanzu ba sa iya a yanayi ko da ba lafiya sosai eh